Amin. Sanan ka kare mu shari masu hasada ko da yake suna fama kula da harshen da korayen ka suna zuwa muka dinga muka ai so da malamin kansa ai ko da shi din shi wanda ya Allah so dole sai dole ba wani na da mu da ko da zaro studio a cewa na da mu da koi Alaikum salam.